pas à ma personne, mais à l'égard du peuple nigérien et de la nation nigérienne. Janar Saini Kunce kenan tsohon shugaban ƙasar Nijar da ya kwanta dama a ranar 10 ga watan Nuwamban 1987 a birnin Paris na ƙasar Faransa. Ranar 10 ga watan Nuwamban 2023, shekaru 36 kenan da marigayi ya bar 'yan ƙasar Nijar da kewa, wanda har ila yau suke ambaton sunansa a batutuwan jagoranci na gari da kuma kishin ƙasa. Marigayi Janar Saini Kunce ya kwashe shekaru 13 a kan karagar mulkin ƙasar Nijar, tare da nuna wa 'yan ƙasa da duniya cewa idan Allah ya bawa mutum mulkin ƙasa ba wa dama ce gare shi ta ya karya a gabar da yake so ba, sai dai kamata ya yi shugaban ƙasa ya zamo mai hidima tare da tsare dukiyar 'yan ƙasa a cikin amana. Marigayi Janar Saini Kunce ya ɗale karagar mulkin ƙasar ne biyo bayan kifar da gwamnatin wancan lokaci ta Jore Hamani a ranar 15 ga watan Abril na shekarar 1974. Bisa zargin gwamnatin ta Jori da rashin taɓuka wani abin a zo a gani a fannin ci gaban ƙasa tsawon shekaru 15 da ya kwashe yana gudanar da mulki. Nigérien, ce jour, 15 avril 1974, l'armée a décidé de prendre ses responsabilités en mettant fin au régime que vous connaissez. Bayan ya kafa sabuwar gwamnatin tasa, marigayi Janar Saini Kunce ya fanzama cikin ayyukan gina ƙasa, ya kuma yi iya ƙoƙarinsa wajen samar da wadataccen abinci ga 'yan ƙasa, wanda har sai da ya yi ikirarin cewa yana iya zuba duk bajet cikin ƙasar Nijar wajen samar da wadataccen abinci ga 'yan ƙasa. Gwamnatin mulkin sojin na Kunce ta yi ƙoƙari a fannoni da dama da suka shafi inganta lafiyar al'umma. A fannin ilimi, gwamnatin ta Kunce ta yi ƙoƙarin samar da makarantun boko masu yawa tare da ƙoƙarin tura ɗaliban Nijar wasu ƙasashen domin samun wasu ilmomin. Marigayi Janar Saini Kunce ya yi yaƙi tukuru da batun cin hanci da rashawa a ƙasar Nijar, sai dai waɗansu na yi masa kallon shugaba mai tsanani, amma da yake soja ne kuma al'umma da gina ƙasa ya sa a gabansa, kuma ya yi irin ayyukan da har zuwa yanzu da yake cika shekaru 36 da rasuwa, ƙasar na cikin maraicin samun mai gubinsa.